Kamar yadda kuka sani, suna na Sadiya Haruna. Jiya na sa number na ina cewa don Allah is only for business. Mutane suna tambaya na wai wani irin business ne. Idan yau ne ka fara bin shafi na, idan baka sani baka sani, ina siyar da mayamayan jiki. Babu irin cream ɗin da bana siyarwa, na fuska ne, sabulun wanka ne da dai sauransu. Mata, kamar yadda na saba muku bayani a kullum, yanzu shi zan muku bayani. Kun ga wannan cream da na rike a hannuna, akwai wasu matan da suna min complain, Sadiya duk man da na yi amfani da shi baya sani in yi fari. To ki amfani da wannan fari sai dai ki aje ki ce ba kya so. Sannan wannan da kuke kallo na stretch mark ne, mutane suna tambaya na, Sadiya yana aiki kuma har yau har gobe ni mai muku magana ina amfani da shi saboda ina da stretch mark. Sannan gashi na wannan kuma wannan ne da nake shafa a fuska na kowane safe in fita da shi. Wannan kuma shine sabulu na. Yes, and this one is among the set of the face cream that I'm selling to you guys. So